Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. Sabuwar waƙar Hamisu Breaker mai suna Habibati. Habibati wata sabuwar waƙa ce wadda Hamisu Breaker zai sake ta a cikin sabon kundin album ɗin shi da ya yi mai suna Alkhairi. Ku biyo mu domin jin yadda wannan waƙar take mai suna Habibati. Idan wannan ne farkon zuwan wannan tasha, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ita dai wannan sabuwar waƙa mai suna Habibati wadda Hamisu Breaker zai fitar da ita a cikin sabon album ɗin shi wanda ya yi, ta zo da wani sabon salo wanda daman duk waƙoƙin da ya ayyana zai sake su a cikin wannan sabon album suka zo da sababbin salo da sababbin kari da ya yi na cikin wannan album wanda zai saka nan ba da jimawa ba. Ita dai wannan waƙa ta zo da wasu sababbin kalamai na masoya da kuma wasu sababbin baituka wanda bai taɓa yin kwatankwacin irinsu ba da ya zuba a cikin wannan waƙa mai suna Habibati. Sa'annan kuma wannan waƙa tun kafin a saki wannan waƙar ta samu yabo a wajen manya-manyan jarumai waɗanda suke hawa kan waƙoƙin jama'a idan sun yi. Don har ma wani daga cikin mai hawa waƙa ya tambayi wannan waƙa ya ce yana santa tun kafin mutane su ji waƙar. Irin waɗannan waƙoƙi waɗanda za ka ga tun kafin a sake su sun samu waɗanda za su siye su, suna nuni da cewa waƙoƙin sun yi matuƙar kyawu, sabida idan waƙar ta fita za ka ga sama da mutane 10 ko 20 suna neman waƙar domin a ba su ita su hau su yi mata bidiyon waƙa. Hamisu Breaker ya bayyana cewa shi wannan waƙa ba zai sai da ita a halin yanzu ba, don da yiwuwar shi zai iya hawa kan waƙarsa ba wai ya siyarwa da wani jarumi ya hau kan waƙar ba. Amma da yiwuwar Hamisu Breaker zai iya bawa wannan jarumi waƙar sabida suna tare da shi sosai da sosai kuma suna matuƙar mutunci tsakanin shi da wancan wanda ya ambata yana buƙatar waƙar. Amma kuma ya faɗi hakan ne ko don a cikin jama'a ne kar wasu su ma su ce suna son wata ya ayyana wannan lamari. Daga ƙarshe muna yi wa wannan mawaƙi Hamisu Breaker addu'ar Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙaro ɗumbin mabiya. Idan wannan ne farkon zuwan wannan tasha, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ku yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku tura mana wannan bidiyo zuwa 'yan uwa da abokanan arziki. Mun gode. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.